Assalamu alaikum ya ku daukacin jama'ar Katsina baki daya. Ina tallata maku jajirtaccen dan takararmu mai girma Yakubu Lado. Saboda shi ne jajirtacce wanda babu daya a tsari wanda ya kai shi a cikin masu neman takara. Ya ku jama'ar Katsina, idan har muna son mu gudu tare mu tsira tare da gab wanda zai kawo mana aniyar gyara, to mu yi Yakubu Lado. Shi ne jajirtacce wanda zai kawo mana gyara a jihar Katsina gabaki daya. Saboda namiji ne uban maza, uban Abakar Sadiq. In dai har muna so mu ci gaba, to mu yi Yakubu. Mu yi kuma PDP gabaki daya. PDP ita ce zaɓinmu, kuma zaɓin talakawa. Saboda haka mu yi PDP sak. Ina fatan za mu dangwala ma PDP. Kai in ta kama mu aka ce mu dangwala da jinananmu, to za mu dangwala ma Yakubu. Saboda shi ne cikakken ɗan takara wanda shi ne za mu tsaida matsayin gwamna insha Allahu na gobe. Muna matuƙar farin ciki da shi, saboda babu sama da shi wanda muka yi buƙata. Saboda haka mu yi PDP. Malam, me za ka iya cewa ya kake son wannan a zuciyarka? Ni wannan bawan Allah ina son shi ne domin zai kawo mana ci gaba a Katsina. Saboda al'umma annabi dama suna da shan wuya. Dawa fa ka duba wa naira 500 fiya. In Allah ya taimake mu ya ci, dawa za ta kare, masara za ta kare, gero za ta kare. In Allah ya yarda, kowa zai ji daɗi a wannan mulki. In dai Allah ya taimake mu, wannan bawan Allah ya ci. Insha Allah. Insha Allah kamar ya hai. Allah ya sa mu. Saboda babu wani wanda zai zo ma yayi gogayya da shi. Ya za a ka hada ma kan, ya za a ka hada Yakubu da wasu yara ma. Ai ba za ta taba yiwuwa ba. Ko ba haka ba. Ya ma hai mamu. Kai ma ka gaya ma mutane ya kake jin soyayya kada kake ji a cikin zuciyarka game da wannan bawan Allah Yakubu Lado. In aka ce ka dangula da jininka, ba za ka dangula mashi ba. Da gudu ma ka. Ah, to dangula mai. Saboda haka. Da jinina ma zan iya dangula mai. In cewa aka ya tsira hannu ko a yanka a dangula da jini, wallahi zan dangula mai. Da gudu ma ka. Saboda shine cikakken mutum wanda zai kawo mu al'umma gyara, wanda yake da aniyar yin gyara. Cikakken mutum ne Yakubu kenan. Saboda haka ya ku jama'a daukacin jama'ar Katsina baki daya, mu daure mu yi Yakubu Lado. Saboda shi ne mutum daya tilo wanda ba a taɓa yin kamarsa ba. In dai ga aniyar a kawo gyara ne, to babu sama da Yakubu Lado. Saboda haka mu yi Yakubu kawai. Shi ne mafita, shi ne tsarin al'umma. Abin ai ba ma hudu ba.